wallahi lazim ibnul qayyim al-jawziya da ya dinga kirga waɗannan munanan zace-zace sai da ya kirga guda 27 mummunan zato wanda ana samun musulmi ma yana yi, musulmi ba ma ɗaya ba biyu ba. Muna wa Allah kuma ga alkawarin da Allah ya yi, duk wanda ya masa mummunan zato ba zai kai labari ba, duniyar ma ba za ta yi daɗi ba bare lahira. Bari baka misali, akwai mummunan zato da muna ciki har yanzu, wallahi lazim kaga abu biyu, da zaran ka ce jama'a ku tashi ku yi auren mata 4, to wallahi a cikin musulmi 100 kusan 80 gani suke kai wawa ne, musulmi ne fa ba ma munafiki ba. Kar mu manta kuma alqur'ani ne fa ya faɗa, Allah ne ya halatta, Allah ne ya shar'anta, amma musulmi a zuciyarsa yana jin kai wannan shirin akwai wauta a ciki, wannan bai yi ba, wannan bai yi ba. Ya za a yi a ce mutane su tara yara kaman awakai suna yawo a gari suna bara, ba da wannan ake bata mu ba? Yanzu duk wanda ya faɗi wannan da wa yake? Wa ya halatta auren? Allah ne ya halatta a ƙur'ani. Yanzu kana nufin kayi hankali, kayi ilimi, ka samu basira fiye da mahaliccinka? Za ka iya gane kuskuren Allah da Allah ya ce a yi aure, da manzon Allah ya faɗi wannan har ya bar duniya. Tazawwajul waludal waduda, ku yi aure, manzon Allah ya ce ku hayayyafa, saboda zan yi alfahari da har manzon Allah ya bar duniya bai goge wannan magana ba. Amma har yanzu musulmi, billahi al'azim musulmi yana ganin kuskure. Ba ma kuskure ba, akwai inda musulman ne ma suke gallaza wa mutane saboda sun yi aure. Don me za ka ƙara mata? Wannan shi ne, kaga da wa ake da Allah ne. Yanzu idan aka ce abinda Allah ya faɗa sai ya fara da munafikai, ai kaga kenan magana ta fito fili. Zanantum zanna sau'i, kun yi mummunan zato ga Allah. To wannan ta aure kenan, bare kuma an dau haihuwa. Yaranka nawa? Sai na ce wallahi ni dai ban ma sani ba, sai na kirga. Ya ce tabbi, baka ma san yawansu ba. Na ce to ai ban damu ba, saboda ni na san wanda yake ciyar da su ba ni bane. Cani na daɗe da sani yara na 2 ne. Na ce wallahi ni ban san ma yawan abin da Allah zai ban ba, ban sani ba. Sayyiduna Ali bai bar duniya ba sai da yara 36, surikin manzon Allah. Wai kai kana tsammanin za ka san Allah fiye da Annabi Muhammad? Za ka san Allah ka so Allah fiye da sahabban manzon Allah? To mu gyara halayen. An wayi gari mun yarda da kafirai fiye da manzon Allah. Mun yarda da korafi da ake na batanci ga musulunci fiye da Allah mahaliccinmu. Ko muna tsammanin cewa Allah baya gani, Allah baya sani. Ya sani, yana gani. Ai shi ya halicce mu, ya bamu kwakwalwa. Duk wannan tunanin da kake ya sani. Abin da yake kwakwalwarka ba ka son shi ya sani.